da wayan nan mun ka gaisa an ka ce burtai mutumin dan boko ne shi ma sai ce min wata isuwa ne ce ma ne Aisha Azziki sai ce shine burtai to a ƙarya ce gaskiya ce Allah ai kin ga ba zai yi miki ƙarya ba, matsayi ne babban mutum. sai ce tsohon asambulin nan na damatan nan da ka karanta shi yana son ta to yanzu ko mu muna son ki karanta shi amma sai zuwa gaba za ki bari in gama sai ce a bani waya mu magana in ina so ne zai aure shi in kuma bani so ne wanda yace shi na burtai ba in kuma bani so ne ya yi min kyauta sai ni ce to dama ai mu ga asalin boko duk wanda ya ga hoton ka ya dauka har ya nuna yana son ka to ba ka kyale shi ko alherin ma ya yi kaga duk ana so in kuma Allah ya sa auren ni Allah ya yi shi alhamdulillah ko mace ba ta ci ba ta son mai son gaskiya ko da yayi maganan nan ina da mutum 12 sun yi magana mataimakin gwamnan Neja shi ya fara magana har wasu gwamnonin har da duk dai wasu yaran haka sun yi magana ana ban cika yadda to yanzu dai wata masoyiya ce ta burtai ta muna wanga bidiyo ta ce an gaya mashi a ƙara nuna mishi saboda girman da an gare shi ana caburta yana sunadin masoya na sun kawace yau har shekara 3 cikin ta 4 wanda duk ya taso kina jiran burtai a ce burtai ka so na ba a gani ba sai hijayi wata so sai hijayi a ce shugaban sojojin Najeriya gaba ɗaya ka so na sannan burtai shugaban sojojin Najeriya bai zo ba bai aiko ba kuma bai yi alhairi ba to hakanin kaga bai dace ba ana so yanzu dai abunda malama Azziki ka so tana son masoyinta ya zo gare ta wato burtai tana son ya zo ko hirar rana guda so yi to gaskiya aboki ne malam wakala ya ji haushin abin nan cikin gari ya ce to in burtai bai auren nan shi yana ciki wato malam kada tsohon mataimakin gwamnan Zamfara mataimakin gwamnan yawwa to shi da adda yadda dama shi saboda ya ce shi abokin burtai ne shi na shiga har gida ne gaskiya ne to idan auren nan bai samuwa ga kowa tsoron burtai ya kai to shi yana iya